To kaji kurunkus lalle babu shakka ƙarshen 'yan ta'adda ya zo a cikin ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka gwamnatin ƙasa Najeriya ta sahale akan cewa a shiga manya-manyan dajikan da suke a cikin ƙasar ta Najeriya domin ganin cewa an kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suka hana zaman lafiya a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda a yanzu haka kuma ana umartar sojojin ƙasa Najeriya da cewa su kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda waɗanda suka hana sakat. Babu shakka a yanzu dai ƙasa Najeriya za a fara tsaftace ta, amma a wata sanarwa wanda kuma bai tabbata ba hakan, duba da yanayin yadda 'yan ta'addan yanzu haka suka sake kai hare-hare waɗansu ƙauyuka da suke a cikin jihar Zamfara da kuma Katsina. To amma dai kafin mu je cikin labarin tsinin ga dangadan masu sauraron mu ne da kullum da wannan muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers. Sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran. Hakika har yanzu dai maganar ta'addanci tana nan tana ci gaba da hauhawa a cikin ƙasa Najeriya, wanda har yanzu kuma abin da ya fi damun mutanen ƙasa Najeriya kenan. Ta'addanci ya fi damun mutanen ƙasa Najeriya fiye da yunwar cikin su, duba da yanayin yadda ake ɗauke mutane tare da cewa lallai sai sun kawo kuɗin fansar 'yan uwansu waɗanda aka ɗauke. Ba komai ne yake shiga cikin zuciyar mutane yana hana su sakat ba in banda yanayin yadda 'yan ta'addan suke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Kuma duba da cewa su mutanen sun zaɓi gwamnati ne ba don komai ba sai domin taimasu maganin dukkanin wata larurarsu wacce take damunsu, amma sai dai a yau fa gwamnatin ta kasance ita ce babban maƙiyarsu, kuma gwamnatin ta kasance ita ce babbar wacce ake haɗa baki da ita wajen ganin cewa an ci amanar talakawan ƙasa Najeriya. Wannan al'amari irin al'amari ne wanda ya kamata a ce ya zama abin dubawa a dangane da mu al'ummar ƙasa Najeriya, tare da bamu asamin akan cewa mu tashi mu nemi mafita, in ku ba haka ba wata rana duk za a neme mu a rasa. To sai dai fa shugabannin Najeriya su sani babu ta yadda za a yi mulki ya ci gaba da tafiya in babu al'umma, domin kuwa al'umma su ne ƙwarin gwiwar dukkanin wata gwamnati idan ta zo za ta fara kamfen ɗinta. Su tuna da wannan kuma za a so kar su manta. Idan gwamnati ta hoɓɓasa to fa lallai ta'addanci zai ƙare ba tare da ɓata lokaci ba. Idan an ba da umarni akan cewa ta'addanci ake so a tasa a cikin ƙasa Najeriya, to babu ta yadda za a ce ta'addanci ya ci gaba da yin shura a cikin ƙasar ta Najeriya, domin ko ana da makamai na sojoji waɗanda ba wai irin na su kansu 'yan ta'addan ba ne. 'Yan ta'adda bindigu gare su ko sojoji suna da igwa-igwa, suna da abubuwa da dama na farmakar su kansu 'yan ta'addan, sannan kuma suna da ƙwari, kuma suna da horo, suna da tinerin na harbi da abubuwa irin wanda 'yan ta'adda ba su da shi. To ya za a ce wai su sojojin Najeriya su 'yan ta'adda ke bi suna guduwa maimakon su sojoji su bi kowa su kore shi su fitattake shi. Amma sai kuma aka ce wai yau ɗan ta'adda har yana iya ɗagawa wasu mutane yatsa a dangane da waɗanda gwamnatin Najeriya take mulka kenan, waɗanda suke talakawa, waɗanda ba su da komai, ba su da kowa in banda Allah da manzansa da kuma masu mulkin da suka zaɓa. Sai kasance mulkin nan da suka yi zaɓe don shi ba samu sun ci albarkacinsa, 'yan ta'adda sun kyale su ba. 'Yan ta'adda sun hana su sha ruwa, 'yan ta'adda sun hana su ci abinci cikin kwanciyar hankali, 'yan ta'adda sun hana dukkanin wani farin ciki da kwanciyar hankali, musamman a waɗannan jihohi Zamfara, Katsina da kuma Sokoto da Maiduguri. A waɗannan jihohi hakika ta'addancin ya fi hauhawa, wanda yau sai ka ji an ɗebi mutane a wannan jihar, gobe a wannan jihar, jibi a wannan jihar, sai a ɗiba ma a ƙauyuka daban-daban. Za ga to ta yaya za a 'yan ta'adda su riƙa yin irin wannan abubuwan, kuma an san suna yi, an san kuma cewa wani lokacin sai sun ba da sanarwar ma cewa za su je waje kaza za su yi ta'addanci, sannan kuma idan akwai wanda yake ganin zai tare su ya tare su. Maye wannan raina gwamnati ne. Hakika dai gwamnatin Najeriya dole sai ta tashi ta ƙara zaƙi damtse wajen ganin cewa ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Idan muka yi duba da yanayin maganar shi kansa shahararren malamin nan wato dai na jihar Sokoto, wato Malam Murtala Asada, akan 'yan ta'adda na ƙasa Najeriya, to lalle babu shakka za mu tabbatar da cewa Malam Murtala Asada yana kan daidai kuma akan gaskiya yake, wanda ya bawa ita kanta gwamnatin Najeriya wani wa'adi, wato dai wa'adin wata guda, wanda kuma ya bada wannan wa'adi ne sati biyu ma da suka wuce, kaga kenan wata guda ya kusa cika. Sai dai ko babu wata hanya da aka ɗauko wajen ganin cewa an magance ta'addancin, sai dai a ce gata nan za a maganin ta'addanci, za a kawo ƙarshen Bello Turji, za a kawo ƙarshen wane, za a kawo ƙarshen wane, duk wanda Balleru fa kai waye duk za a kawo ƙarshen su, sai dai kuma abin har yanzu ya ki tabbatuwa. An ce an kashe Bello Turji amma babu gawar Bello Turji, an ce an illata Bello Turji amma babu hoto yanayin yadda aka harbi Bello Turji har ma ya samu matsala. An ce Bello Turji yana neman sulhu, babu muryar Bello Turji, babu bidiyon Bello Turji. Lalle talakawan ƙasa Najeriya yana da kyau a ce an ji tausayin su,
an yi masa abin da ya dace, a cewar shi kansa shahararren malamin addinin wato dai Murtala Asada, wanda ya kara da cewa ya ba wa gwamnatin Najeriya wa'adin wata guda akan cewa ta kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Idan dai har ba haka ba to fa lalle babu shakka ta zama ƙoluwa, wanda dai yake ganin cewa idan aka ce da abu ƙolo to fa an tabbatar da cewa abu ne wanda yake ba mai kyau ba, sannan ko bai kai ba. Lalle shi dai ya kira gwamnatin Najeriya da wannan suna tare da yakinin ganin cewa maybe idan ta ji abin ya yi mata zafi za ta tashi ta kuma tura sojojinta akan cewa su kawo ƙarshen 'yan ta'addan duk da suka addabi ƙasa Najeriya. Lalle shahararren malamin addini Murtala Asada yana kan ƙoƙarinsa wajen ganin cewa an kawo ƙarshen Bello Turji, wanda dama kuma sun saba tanka-tanka da Bello Turji tsakaninsu, wanda bai taɓa nuna wa Bello Turji tsoro ba. Nan kuma bai taɓa nuna cewa Bello Turji zai iya mai wani abu ba, wanda Bello Turji ya mai kashedi ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wanda ya ce da Bello Turji idan ya isa shi ɗan halal ne ya gaya mai inda yake, shi kuma Murtala Asadan zai je har inda yake domin ya gani ko kuma wani aiki nashi ko wani makirci nashi zai yi tasiri a kansa ko zai iya kashe sa. Murtala Asada ta kai ta kawo har sai da ya ce zai ɗebi ɗaliban iliminsa waɗanda suke ɗaukar wa'azi a wajensa ya tafi da su dajin domin kawo ƙarshen Bello Turji idan sojojin Najeriya sun kasa. Bello Turji ya bidiyo ya mayan masa da martani akan cewa ya aka yi har yanzu Murtala Asada baka zo kai da ɗaliban ilimin naka kun ga bayana ba, da ka zo wallahi da yankan rago zan ma irin yadda aka yi wa sarkin Gobir. Daidai lokacin da aka yi wannan abun ba a daɗe da yin hatsaniyar da aka yi da shi kansa sarkin Gobir da kuma irin kisan da aka yi wa sarkin Gobir ba. Lokacin ne ba a daɗe ba suka fara wannan tanka-tanka da Murtala Asada da Bello Turji, wanda kuma Murtala Asada har gobe har jibi har shekaran jibi bai taɓa yin nadama ba ko kuma wata da na sani a dangane da tunkarar 'yan ta'addan ƙasa Najeriya kan cewa zai kawo ƙarshen su. Hakikanin gaskiya muna ganin cewa a yanzu Allah subhanahu wata'ala zai kawo mana ɗauki, sannan kuma zai kawo mana sassauci a dangane da ta'addancin da ake yi. Allah ka yi mana ko sun so ko ba su so ba, sannan shugabannin Najeriya ku ji tausayin al'umma. To masu mu na yau da kullum duka dai wannan kenan, sai ku ci gaba da biyon mu da comment da like, sannan ku ci gaba da yi mana subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin tona asirin 'yan ta'addan da suka addabi ƙasa Najeriya. Mun gode.